Hello, assalamu alaikum everyone, brothers and sisters. Bayin Allah, don Allah, masu tsoron Allah dan girmansa, don Allah. Muna fama da kishi-kishi da musibu na zub da jini da kidnapping a kasar nan. Wasu kuma suna ƙara bayyana mana fasikancin su. Don Allah da wannan halayen namu, ya kuke son Ubangiji ya dinga amsa addu'a mu. Yanzu me amfanin abin da Hadiza gaban take a bidiyon da nake ta gani ke yaduwa? Akan tana bayyana abin da yarinyar nan Amina amalta mata da zummar cewa yarinyar ta ne nema ta bata mata suna ko wani abu. Me ya amfanin haka? Yarinyar nan eh mun san tayi kuskure, tayi kuskure, amma anan alamu sun nuna cewa yarinyar nan tayi nadama. Tunda yarinyar nan ta nuna cewa tayi nadama, a matsayin ki na babba da ake miki kallon mai hankali, me zai hana ki hakura dan Allah? Menene ne nake dinga bayyana video kuma kuna bayyana fas? Idan gyara kike, me zai hana ki mata gyara ke da ita? Me ne sai kun sa abin a social media? Wannan umarni da mummunan aiki ne. Me ya aka dan Allah? Idan kina ikirarin yarinyar nan ta ne mutu bata miki suna ne, ke yanzu a bidiyon da kike kin bata nata. Saboda dukkan fasikancin da kike nuna ta, tana miki zargin ki da shi, tana miki kazafi da shi, kin nuna tana yi. Hasali kin ƙara dore da cewa yarinyar nan yasha yasha yake. Me ya amfanin haka? Me ya riba ki a haka? Yanzu in kina neman tabbatar da wannan abin, shi zai karasa sunan ki ma ya lalace. Kuma wai gaskiyan nan su ne wasu ke gaya miki mutane, har naga wasu suna ikirari suna zage-zage akan ba su san a gaya miki da sunan su masoyanki ne. Bari in gaya miki, wallahi ba wanda zai tsaya da ke ranar alkiyama. Masoyanki shi ne wanda zai gaya miki gaskiya inda kike kuskure saboda ki gyara. Gara wanda yake gaya miki gaskiya inda kike kuskure saboda ki gyara, da wanda zai dauka duk abin da kike yi daidai ne saboda yana son ki. Ba soyayya bane, wallahi ba soyayya bane. Akwai ranar kin dillanci. Dan Allah, don Allah, ki ji tsoron Allah, ku gyara. Idan haka irin ya faru, na san kuna da manya a sana'a, masana'antar ku har shigar kan manyan ku. Dan Allah, ku daina irin wannan.